Dini sit yau ko wallahi ina san ina ta da hadar biki a gurgudare wa'annan bayan Allah aure su kai auren su ya kuma dauru. Ubangiji Allah ya bada zaman lafiya, mugun ji mugun gani akan wannan aure. Ubangiji Allah ya kawar da shi, enemies makiya kenan. Allah ya kaudar da idan su, Allah ya kawo na yan baya lafiya. Duk wata fitina da wata musiba da zata zo akan wannan aure da aka yi, Ubangiji Allah ya kawar da ita. Mu karanta na dai na karkausar akan cewar Allah Ubangiji ya bada zaman lafiya. Allah duk wanda ya tunkare su da mugun nufi, Allah ya gane shi na kai. A karanta kula uzu bi rabin nasi kafa ɗai a gurguje. Ubangiji Allah ya bada zaman lafiya. Salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aure ya dauru, an tashi murja uwar biki amara kirjin biki gal lida. Aure ya dauri saboda da ni aka kuma ka ku ganta wata shirme miya, wallahi ba wata babba bace. Kawai idan Allah ya yi maka pat a jikina mai kitse dole za ka kasance a haka. Amma ga baki ɗayan mu duka mi ta addu'a Ubangiji Allah ya bada zaman lafiya, Allah ya kauda fitina, kuma wannan aure ya min daɗi. A ta amarci lafiya. Saura kuma ku kuma yan comment masu haɗa fitina ku je ku faɗa abin da ba shi kenan ba, ko kuma ku yi tunanin gulma ce. Kun san ni ba zan ɗauko gulma ba, al'amari ne na aure. Kar ku ce mun munafuka, ba daɗi ne ana yi ba ku kuma in kyale ku ban zo na watsa muku halin da ake ciki ba, kar ku ji ni shiru. Shi yasa na zo na sanar da ku aure ne aka yi shiga sunan, kuma aure suna ƙaunar juna, suna shauki. Dan billahi lazi wannan ta gaban nashi matan nan da ta ta talu meli, sai da abin ya ban mamaki. Naga ko ni da nake fiat gani nan jiya yau ba zan iya wannan tsallan ba, amma haka ta yi shi. To training ta ji training. To Allah Ubangiji ya bada zaman lafiya, Allah ya kiyaye gaba. Ni ba munafuka bace yanzu sai a zarge ni. Allah Ubangiji ya bada zaman lafiya. Duka anan nake cewa za a rufe teburi na wannan magana aure. Mugun ji mugun gani Allah ya kare. A karanta Fatiha da Salatul Fatihi. Fatiha dukan ku kuma yan kungiyar comment ine muku fatan alkhairi, kuma ku taya su suma da fatan alkhairi. Sai an jima.